Yanzu jama'a tsakani da Allah sukari da ke shigowa Najeriya mafi yawancin shi musulmi ne ke shigowa da shi. Sukarin da ake yi a Najeriya mafi yawancin shi musulmi ne suke yi. Raken da ake noma sukarin mafi yawancin shi musulmi ne suke nomawa. Amma me yasa buhun suga yana naira 5,000, 5,200, 5,300? Ana cewa Azumi ya kusanto yanzu har ya kai 7,800 yana neman ya kife ya cike. Ma'ana mu musulmi ba mu da rahama ga junanmu, ba mu da tausayi ga junanmu, ba ma neman mu kyautata domin Allah ya kyautata mana? Shin azumin nan da za mu yi laifi ne za mu yi wa Allah wanda ya cancanta ƴan uwanmu su azabtar da mu? Laifi ne za mu yi wa ƴan uwanmu ƴan kasuwa masu sayar da sukari wanda ya cancanta su azabtar da mu? Abinda ake sa rai ka ɗiba ka bayar kyauta, yaushe za ka ƙara musu kuɗi a kan haka? Ko kuwa za ka ainihin karɓi kuɗin da hannun dama ka miƙa ta wani wurin da hannun hagu don a yabe ka? Misali, buhun sigar da kake sayarwa naira 5,000 yau ya koma naira 7,000, ita wannan naira 5,000 za ka je ka yi sadaka a cikinta, za ka yi zakka cikinta, za ka yi aikin alheri a cikinta? Amsar ita ce na'am. Idan za ka yi, me yasa tun farko ba za ka kyautata tun daga wajen sayarwa ba? Addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ta zo cikin hadisin Abu Dauda da ya ce rahimallahu ra'an samhan idha ishtara samhan idha ba'a. Allah ya ji kan mutumin da yadda ya siyo da sauki haka yake siyowa da sauki. Abinda za ka duba jama'a, tsadar sukari da tsadar abinci kadai tana tasowa ne a tsakanin musulmi daidai lokacin da aka tayamma yin azumi ko yin karamar sallah ko yin babbar sallah. Kashi 99 na ragunan Najeriya da ake layya da su musulmi ne suke kiwonsu, kuma a yanzu da muke magana sun fara kiwonsu. Amma abun mamaki har raguna sun fara tsada a yanzu saboda tattalinsu da musulmi suka fara yi domin su layya da su. Jama'a, wannan laifi ne? Bai kamata haka ta kasance a tsakaninmu ba. Ya kamata a kira wani taron ƙara wa juna ilimi da taron ƙara wayar da kan 'yan kasuwa akan su gane waɗannan abubuwan. Jama'a, ku tafi, kana shiga Jidda yanzu, ko ina Jidda ta cika da manne-manne, 'yan kasuwa suna tamanna komai sun ruguza farashin shi, komai har abin da ba shi da alaka da sallah shi ne mai littafi. Littafi bai da alaka kai tsaye da yin sallar Idi ko ƙarama. Amma Bulughul Maram idan yana riyal 20 za ka ga ainihin an sa takhfidh khas, wato special discount, Ramadan bonanza, gara basar watan azumi. Bulughul Maram nan sai a ruso shi daga riyal 20 sai dawo riyal 7. Kuma wallahi mai sayar da Bulughul Maram din ba wata gara basa ya samu ba. Abinda yake fata wannan Ramadan da ya zo, bai da yadda zai sauƙaƙa wa musulmi, bari ya sauƙaƙa a cikin harkar shi. Don haka akwai ɗaliban da za su shekara suna tara kuɗi, duk wani littafi da ya gagare su za su je su siye shi cikin Ramadan ɗin nan. Akwai malamai waɗanda su suka sunnanta wannan ɗabi'u a Jami'ar Islamiyya da ke Madina. Malami ne duk cikin albashin shi zai ware 1,000 ya aika madaba a sai dibga dibgal littafan da ya san dalibai na kishiro su amma sun kasa siye, sai sari littafi riyal 700 sai zo ya sayar da shi 250 ya fadi riyal 450 saboda albarkar Ramadan. Wannan kyakkyawar dabi'ar ta malamai da suka fito da ita a Jami'ar Islamiyya aka fara fito da ita, ta darsa su ta koma wasu jami'o'i, yanzu har ta yi tasiri akan 'yan kasuwa. Mutum bai da alaka da ilimi, ba malami bane, ba dalibin ilimi bane, amma in ya samu labarin irin wannan maganar a wurin wa'azi sai ya ce zai fitar da miliyan kaza, a je a yi ta siyan littattafan da suka dace a tara su a zo a fitar da ma'arad. Akwai ɗan kasuwan da zai yi haka, jama'a, abin mamaki.
sai ya ga littafin ansiya ansiya kawai in yazo ya samu dalibai a tsaye sai ya ce kowa ya dauki littafin da yake so ku ce kaife ya ce kowa ya tsuguna ya dauki wanda yake so a gani ya rage in ka diba a tsorace iya rabanka kenan in ka diba ka dora wani aka karate wani nan karate wani nan karate wani sai ya ce kowa ya diba wanda yake so sai ya ce billah hayya tafi an ba ku saboda Allah kowa ya tafi gida shine me yasa Allah ba zai wadata mutanen nan ba yaya Allah ba zai haskaka kirazan su ba yaya ba za su zama masu rahama ba to gaskiya musulmin Najeriya kalubale ne wannan gare mu na'am